mu ce mun samu ba mu samu ba, saboda tsakani ga Allah ne mulkin nan na demokaraɗiyya yake koma menene ni ba abin da aka yi man ba a yi man komi ba. Hawan mutanen nan harko tun daga harkon jashin abin da ya ƙarshen jashin heda na wanke shi, ina munnan ni sabon mulki da hau zan sabon alkhairi. Alhali sai aka zabga man mugun abu banda ko naira kilon masara, kilo na gari, kilo naira 2000 kilo ɗaya kala 2000 dan ba Allah zai ce ya ka ce min ni ba mulkin nan ba abin da ya man ba a taimakan ba, kakkace an taimakan alƙur'an kwanda mulkin soja so miliyan da wannan. Bangaren ci gaba da aka samu shine ita gwamnatin demokaraɗiyya gwamnati ce da ake kafa ta domin ba wa kowane ɗan ƙasa damai furta abin da ya so, wanda ya yi mashi daɗi da wanda bai mashi ba, ya kuma kai korafi da koke-koken abubuwan da ke damunai ga shugabanni domin su ɗauki mataki a kan shi irrespective of kamar gwamnati ta mulkin soja wanda ba kowa ke da wannan dama ba. Ci gaban da aka samu a demokaraɗiyya akwai gina wurare, garuruwa da birane da aka samu, kamar munan Katsina an yi abubuwa da dama na gina gari. Mun samu hilin jirgin sama, mun samu makarantu, mun samu hanyoyi, mun samu kuma abubuwa daban-daban har da ƙarurruka na albashi ma. Gaskiya an samu ci gaba ta fannin walwala da samun 'yanci na faɗar ra'ayoyi da kuma 'yanci na zaɓar shugabannin da al'umma ke so. So kaga wannan yana daga cikin mahimmancin mulkin farar hula. A ɓannin ci baya kuma da aka samu, mun samu ci baya sosai, saboda yanzu kan ishu ɗin nan na tsaro, wannan gwamnatocin na baya da suka zo sun kawo matsaloli da dama na ɓangaren tsaro wanda har yanzu sun gaza daƙile matsalar tsara. Yanzu mulki na yanzu ya koma mulki ne na shugabanni, babu wanda suke wakilta sai kawunan su da dangin matansu ko zuri'arsu. Za a ɗauka yanzu tun daga lokacin da PDP ta anshi mulki a 1999, idan ka duba za ka ga cewa abubuwa da suka faru especially bangaren tsaro, lafiya, tattalin arziki, ilimi, babu wani abu da ke hauhawa face masifa da tashin hankali. Kalubalen da wannan tsari na farar hula ke fuskanta shine rashin tsaro a karkara da kuma wasu biranen ma. Don gaskiya ta ɓangaren tsaro gaskiya abubuwan ƙara taɓarɓarewa suke yi. So muna kira ga shugabannin nan da su duba wannan al'amari, su fuskance shi yadda ya kamata, su ba shi abin da yake bukata don a ga an samu lafiya da zaman lafiya.